ce a raina na baki kaina ni ke narke a zuciyata. Tsananin soyayya ce ta rikirkita raina, ƙaunar da nake maki ya ratsa jiki. Na tantance duk duniya ke ce dai nuni, ko cikin bacci na ke nake gani a mafarki na baki kaina. Ke ce a raina ke da ni mun dace, yau ni na cika burina. La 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 la. Kaunar ka ce ke haɓaka dare safiya, kai ne dai madubi na soyayya ta. Komai ka ce zan yi maka zumar zuciya ta, kai ne kadai wanda zan ririta. Na baka kaina, kai ne a raina, da kai zane zauna. Ke ce a raina na baki kaina ni ke narke a zuciyata. Tantini ke ce muradin raina, na baki soyayya ta. A san kiɗi na yi zurfi da ke zana zauna, zan so ki zama matata. Komai kike so shi zana so, zan furta kalmar soyayya don ki ji daɗi. Ke ce a raina.